Yo, waɗansu Hausa rafa. Kukan kurciya. To. It's Sunny, the genius producer. To. Da mai sona, da mai ina, da mai jina, da mai yina, da mai bina, da mai guna. Bayani nake da harshe na, ba zan bari a dukan ba, ba zan bari a zagan ba, ba zan bari a jifan ba, ba zan bari a cutan ba. Kukan kurciya jawabi ne, jajayen jarakunan jinanan jinin jikin jifa, wadaddagen jikukunan Jamilu jiragen jama'ar jajuyin jawabi ne. Su sun da tafi zagi ne, mulki na yan bala'i ne. Ku kun ka zaɓa lidan ku, sai kun ka kyala allan ku. Ya zo yana ta dukan ku, ya kwashe duk bayanin ku, ya tarwatsa da dangin ku. Tinubin yana da dukan ku, yunwa tana ta damun ku, bai damuwa da kukan ku. Allah ka bani ikon nan na dan zayyano bayanin nan. Na shigo cikin zancen nan dan banguri kawai yanzu nan. Cuta kawai ake a kasar nan, malam Hassan Hausa rafan nan mai zayyano duk bayanan nan. Mai zamani ina gaishe ka, an ji ni dole ne a ji. Na dakatar da gangariya, mugun yana da ban dariya, shine ya rarrabo taliya. Kai ka zauna kana rayuwa, ka bar jama'a cikin damuwa, ka kwashe kuɗi na yan kasuwa. Zaluncin naka ya koluwa a bugan jama'a, kana zaguwa dan kai ne ma a murhun uwa. Daukar ka ake zuwa unguwa, mulki fa kake na yan kasuwa. Allahu ubangijin sun zuwa, taimake mu bar cikin damuwa. Zaluncin nasu na ninkuwa, wai in muka zauna ba damuwa to yanzu gashi mun daddaku. Bayan haka ma fa mun babbaku, ga zantuka na gangariya, mu an kai wa ambaliya. Kogin mu sai ka ce maliya, kora mu sai ka ce taliya. Zance na duk da ma kafiya, Allah ka kara ban lafiya, daga yau da gobe har safiya. To malam Hassan fa na gagara, wallahi ni fa na kangara, ni na riga da na ankara. Na gan su yanzu sun zabura, sun tashi duk da sun burgita. Na tashi ya tashi, na sashi ya sashi, na bashi ya bashi, na ganshi ya ganshi. To wannan faɗan bayani ne, ni na zubo jawabi ne. Kukan kurciya jawabi ne, kukan kurciya jawabi ne, kukan kurciya jawabi ne, kukan kurciya jawabi ne, jawabi ne, jawabi ne, jawabi jawabi ne, jawabi ne, jawabi yo mana Hausa rafa. Sunny CV